sallama irin ta addinin musulunci. A koda yaushe mu Jigawa ita ce a ranmu da kuma al'ummar Jigawa. To bana Allah Ubangiji ya jarrabi al'ummar jihar Jigawa da ambaliyar ruwa, wanda ambaliyar ruwan nan takan haddasa hasarar dukiya har da rayuka. A shawara ce da zan ba mu daga ni ɗaiɗaikun mutane da kuma gwamnati. Allah Subhanahu wa ta'ala ya albarkaci jihar Jigawa da ƙasa mai kyau da kuma tsari da Allah Ubangiji ya yi mana na ƙasar noma da duwatsu. To alal aƙalla wannan abubuwa da suke faruwa na ambaliyar ruwa ba sa rasa nasaba da sauyin yanayi da aka samu, kuma sauyin yanayi kusan ko'ina a duniya ya dame su. To amma mu Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu nan haka muna da ɗan ƙarancin ɓarna na sauyin yanayi, kama daga zafi na zafin rana da zaizayar ƙasa da kuma girgizar ita kanta ƙasa da ambaliyar ruwa. So wannan abin godiya ne ƙwarai matuƙa ga Ubangiji. So yanzu abin da yake damun al'ummar Jigawa shine baya wuce yanzu abin da Allah ya jarrabe mu yanzu shine na ambaliyar ruwa. So alal haƙiƙa sauyin yanayi yana taka muhimmiyar rawa wajen ambaliyar ruwa. To ni kaina a matsayina na ɗan Jigawa da al'ummar Jigawa da kuma gwamnati nake so in ba mu shawara kaɗan akan abubuwan da matakan da za mu ɗan iya ɗauka na ɗan wucin gadi kafin kuma a zo long term expectation na yadda za a yi a kauce wannan matsala ta sauyin yanayi ko kuma ambaliyar ruwa. A ɗaiɗaikun mutane irina, irinka, irinmu 'yan Jigawa State, abin da ya kamata mu mai da hankali shine wajen yashe magudanan ruwa da kuma ɗebe bola a duk inda ake tunanin ruwa yana wucewa, da kuma daina toshe magudanan ruwan da kuma yin dinga a gurin da ruwa yake bi. Mostly abin da yake damun al'umma yanzu shine na wannan ambaliyar ruwa shine mukan zo mu tare gurin da ruwa yake zuwa yake wucewa. So idan ya zo ya taru tunda ana yin sa akai akai, Allah ya so mu yana mana ruwan akai akai, to dole in ya taru zai nemi gurin da zai bi. To kuma yawanci a Jigawa State akwai garuruwan da a ƙasa suke, kamar irin wannan gari na ƙaramar hukumar Dutse da Allah ya jarrabe su da wannan ibtila'i na ruwa. Allah Ubangiji ya miyar musu da alkhairi, kuma Allah ya kare faruwar hakan gaba. A matsayi na gwamnati, jan hankalin da nake so in yi wa gwamnati a nan shine ba zai wuce magana ɗaya zuwa biyu ba. Magana ta farko, ya kamata gwamnati a matakin farko ta zamto mai kula da tsara biranenta wajen ba wa al'umma damar yin gine-gine a bisa tsari yadda ya dace, da kuma ɗaukar matakai na gaggawa wajen kula da shi kansa muhallin. Sakamakon ambaliyar ruwa muhalli take lalatawa. Gwamnati tana da hanyoyi da yawa da za ta iya rage wannan ambaliyar ruwan da taimakon al'umma na cikin gari. Na farko shine a duk lokacin da gwamnati ta yi wani layout sabo na tsarin birni na fulotai, ya kamata ana sa ido a hukumance wajen ya aka tsara wannan plan ɗin da kuma ya aka zo ana tsarin wannan gini a wannan gurin. Sakamakon gwamnati ita take da alhakin da za ta yi bi hanyoyin da ya dace wajen inganta rayuwar al'umma. Idan aka bar mutane sakakaka, hukumar Urban ba ta bibiyar da tsarin birane yake ko gine-gine
to kowa zai yi son ransa ne, kuma abu idan ya zo matsala ta afku sai a dangana ta ga gwamnati. Wannan kenan. Sannan na biyu, a hukumance kamar hukumar Aban, ya kamata gwamnati ta san irin tsarin da za ta fito da shi na ba wa mutane building regulation, yadda za ka tsara ma ginin naka. Idan an ce yau ga hanyar ruwa ko hanya titi, ba za a samu wanda zai zo ya toshe ba ko ya zo ya matso da gininsa, alhali gwamnati ta fitar da wannan hanya. Sannan ɗaga gini a yanzu kusan ya zama wajibi, tunda mu garuruwanmu kusan duk a ƙasa-ƙasa suke. To ya kamata a ce an fitar da wani specification na tsarin gini yadda za ka ɗaga gidanka ko kana so ko ba ka so, domin gudun afkuwar ruwa ya shiga cikin gida. Idan ka ɗaga gidanka, in Allah ya so yadda, ruwa ko da ya zo in ba na masifa ba ne irin wannan, in Allah yadda zai wuce ba zai shiga maka gida ba. Sannan gwamnati tana bibiyar al'amuran dama-damai da kuma magudanan ruwa wajen yashe su da kuma inganta su. Sakamakon da haka ne za a sami kyakkyawan abin da ya kamata na kaucewa wannan tsari na ambaliyar ruwa. Akwai garuruwa da yawa da bana sun samu wannan matsalar. So amma kuma cikin hikima ta Ubangiji, Allah da ke shine Ubangiji, ya ba mu ilimi yadda za mu iya kauce wasu abubuwa da irin tsare-tsarenmu. So a wannan nake ba gwamnati shawara akan cewa a samar da tsari yadda za a na inganta rayuwar al'umma. Gwamnati tana da ma'aikatu da yawa wanda suke da alhaki akan muhalli, environment. To ya kamata a ba su dama, cikakkiyar dama da iko wajen kula da wannan muhallin. To da haka ne za a rage wannan matsala ta ambaliyar ruwa. Sannan a gwamnatance muna da shawarwari da yawa da za mu iya ba wa gwamnati wajen kare afkuwar irin wannan abubuwan nan gaba. Akwai guraren da suke da buƙatar ruwan ma, to a gwamnatance akwai wani long term da ake cewa wanda zai sa ruwan a rage masa ƙarfi ko da ya zo. To akwai hanyoyin da za a bi a rage masa ƙarfi, a karkatar da shi daga wani guri zuwa wani guri. To wannan shine dai a taƙaice, wanda Allah Ubangiji ya jarrabe su da wannan ibtila'in ruwa. Muna fatan Allah Ubangiji ya mayar musu da alkhairi, wanda suka mutu kuma Allah ya ji kansu. Dukiyar da aka yi hasara da gidaje, Allah Ubangiji ya mayar da alkhairi. Sannan muna ƙara godewa gwamnatoci da kuma shugabannin al'umma, musamman a nan jihar Jigawa, wajen ƙoƙari da suke yi wajen taimaka al'umma da kuma wayar da kan mutane. Yanzu ka ga abin da yake faruwa na karye-karyen gadojin nan, manya-manyan gadoji suna karyewa. Duk ba komai ba ne, wannan ambaliyar ruwa ne da kuma ko in kula da mahukunta ba sa yi a wasu lokutan. Ya kamata a zauna da masana, a san tsarin da za a yi wajen ɓullowa wannan matsala ta ruwa. To alhamdulillah, muna da shawarwari da yawa da idan an ba mu dama za mu iya ba wa gwamnati da ɗaiɗaikun mutane da masu sarautun gargajiya da dukkan dai al'umma, domin mu gudu tare, mu tsira tare. Mu dama aikinmu shine a ƙungiyance wannan damuwa da muhalli da kuma yadda za a bi a kakkauce wasu matsaloli. Mu Allah Ubangiji a Jigawa da abu ɗaya kusan ya jarrabe mu, shine wannan ambaliyar ruwan. Ba mu san wani girgizar ƙasa da zaizayar ƙasa kamar wasu sauran ƙasashe irin su Pakistan, Indonesia da sauransu ba. To ɗan abin da ya rage mana na wannan abin da muke yi, ya kamata to mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, 'yan ƙungiyoyi, gwamnati da ɗaiɗaikun mutane da shugabannin al'umma da malamai, a zauna a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kauce irin wannan matsaloli. Allah Ubangiji ya dafa mana, Allah ya ciyar da al'ummarmu gaba, Allah ya ciyar da jihar Jigawa gaba da Najeriya baki ɗaya, kuma dukkan garurukan musulmai da wanda Allah ya jarrabe su da wannan ibtila'i na ruwa. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshensa, Allah ya mayar musu da alkhairi, wanda suka mutu kuma Allah ya ji kansu. Amma insha Allahu muna da abubuwa da yawa da za a tattauna akan muhalli. Naku a koda yaushe
Abdulrashid Zubairu. Wassalamu alaikum.